verb wato aikatau. Verb kalmomi ne da ke nuna wani aiki a cikin jimla. Misali, ina rubutu, kana karatu, za mu tafi, sun sha ruwa, na zauna, da sauransu. Bari mu duba waɗannan misalai masu zuwa, sannan kuma mu ciro kalmomin da ke nuna aiki a cikin jimlolin. A misali na farko, she plays the piano on Sundays. Takan kaɗa piano duk Lahadi. Kaga anan kalmar plays yin wasa ko kuma kaɗa abin shine aikin da take yi duk Lahadi. Na biyu, they are watching the tele at the moment. Suna kallon TV yanzu haka. Kalmar watching ita take nuna aikin da suke yi, wato kallon TV kenan. He usually eats his dinner lately, and I don't so. Shi mafi yawa yakan ci abincinsa a makare, amma ni ba haka ba. To kalmar eat, cin abinci, a nan ita take nuna aikin da yake yi. Ita ce aikatau kuma a nan. Faruk runs 50 meters every morning. Faruk yakan yi gudun mita 50 duk safiya. Kaga anan runs gudu kenan, shine aikin da Faruk yake yi da safiya. A burglar breaks doors to steal. A burglar breaks doors to steal. Burglar barawo kenan, wato barawon da yake balla kofa ya shiga gidaje ya sata. A burglar breaks to steal. Barawo kan karya kofa don ya shiga ya sata. Breaks karyawa shine aikin da ya anan. Our team played well last week. Ƙungiyarmu ta yi wasa mai kyau satin da ya wuce. Played, wasa, shine aikin da ƙungiyarmu ta yi anan. You are watching this video on YouTube right now. Kana ganin wannan bidiyon a YouTube yanzu haka. Watching, wato kallo, shine aikin da kake yi a yanzu haka. He drives to mountains annually. Yakan tuka motarsa duk shekara ya je tsaunuka. Drives, tuka mota, shine aikin da yake yi a nan. The police bands patrol the city at nights. Motocin 'yan sanda sukan yi motocin 'yan sanda sukan yi patrol ɗin birnin duk Lahadi, duk dare. Motocin 'yan sanda kan yi patrol ɗin birnin duk dare. Kaga patrol, wato kula da gari da suke yi, shine aikin da suke yi, shine aikatau anan. She has been watching a new movie since morning. Tana ta kallon wani sabon fim tun da safe. Kaga watching shine aikin da take anan tun da safe har zuwa yanzu. John listen to music before going to bed. John yakan saurari kaɗe-kaɗe kafin ya kwanta. Kaga anan listen, sauraro, shine aikin da yake yi. I had eaten before his arrival.
na riga da na cinye abinci na kafin ya ƙaraso. Eaten, cin abinci, shine aikin da nayi anan, shine kuma aikatau. We are going on holiday next week. Sati mai zuwa ne muke tafiya hutu. Kaga anan going, tafiya, shine aikin da zamuyi kuma shine aikatau a cikin jimlar nan. They saw when the horse was pulling a cart. Sun ga lokacin da dokin yake jan darkuwar. Anan kalmar so da pulling, gani da kuma ja sune aiki aikatau a cikin jimlar nan. Sun rises in the east and sets in the west. Rana takan hudo daga gabar kuma ta faɗi a yamma. Kaga hudowa da kuma faɗuwa shine aikin da rana take yi, kuma sune aikatau a cikin wannan jimlar. Da fatan ana amfanuwa da bidiyoyin da ake kallo a shafin nan.